ashe gari ko ya waye yau duhun ma an yaye babu babu tawaye Mama Ali ne gaye zamu danna murfa da ku zo mu dan tafa babu wani sarfa sarfai Mama Ali ne rumfa tarkon ya kama ga kifi ga koma bazan ya bar ma mai noma huda nemo mai garma Allahu Allah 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 salati jumla aiwa Muhammad Abdullah da Ali sahabbai Allah na faɗi malamiya kaji sirrin soyayya nake nake faman jinya ki bashi sirri ya ba hanya ya fita gulma ka tudu ni ka iyar hanyar bi marhaba gausi na baka kara kai ni ka dana maula khalifa yuba baba Ibrahim baba yau da gare ku na tuba baba zuwa dan duwa yayi mamu jirgin jira nanka ne nake ta gadara inda da kai zan gadara yayi mami a manyan tazara ai da hannu ake kamawa da kafa ake takawa shido sai kalluwa da haƙuri ake taunawa yau kan ban gane ba sun kira ni ban ɗauka ba suka neme ni ba wai ba na gane komai duba kai kadai kake wanke ni wanda kai ba mai saita ni ba bata mana mazauni dan yi sarfa da masane ni yan uwa ku saurare ni da ku dan mazo da ya gini bana nema kowa ya bani banda kai Ali mami me kake so zaka dauka me ka nema ne naka me ka fata me zaka dauka karka zancewa duka iyaka Ali Allah Ali anta sirrul alhayyu ya hayya qayyumu babu ikon ka wanda ya tauni yin buɗa sai mata mai kudi a gansha mota ai farawa ke yin sata yin alwala ne mo huta karamallahu wajahu ya imama atafasi ya sirrin Allahu kai ne haske idan da duhu yau cikin ka ne zantawa na yi zance da yawa na gida nake ganewa wanga zancen da na furtawa labbai ka babban jirgi ya alkazan magogi Allah ya kawo mai warki ya kwana kiyama dangi wallahi kai ne kai ne kawai kai ne wallahi kai ne wallahi kai ne wanda ya je zai dawo mutuncin gida a gabawo mai ciki sai da awo ya zaɓa mu dai gare ka mu dawo kaji tambari sai sarki maza a bakin aiki yali na ya zaki kaji kanan ahama aiki an ta'abul shirafa'u ya hasken ulama'u ya ainin aina'u kaji jigo gurin zahra'u mai guri kwalallai ya zo mai tabarma ka ɗauke yanzu a sama'u za a ga hazo a ganka za a ga manzo kai Aliyu baban mutum ba irin mu bane ba babu wanda ya san sabon da manzo da ummatu baba ni dai ne zance na haɗa zaurance babu cece kuce kai imamu shi ne ɗaya dace sirri daga sirrin alkhairi ƙaunar kujari kasuwa ce da ba a bori sama taiwa yaro nisa yaro zamu je ba koro ana kiran mu zafa mutu ya babban bango ni da kai ne togo ni fa kai ne jigo zuciya ta kai dai ta hango na ji manzo na cewa ni da alku dubawa haske biyu ne babu batun a ce za a yi rabawa kai tsaya ka ci a takaice shine kwarai yayi dace ya auri ruhin manzo kaga tun anan ko yayi zarce babu tamkar ka duba dan sahabu duka ka duba shine ma'aiki yace babu ilimi dan duba kai gani ne ga manzon Allah ko hakan ya isa kalla ya'yan shi ne jikokin annabi na ma'aikin Allah nema ba samu ba ɗauka ba kai kadai ne ba a gano ba zafi na so girgina zuciya tana mun kuna sirrinka ne sirrina gane
da ne gaban ka a bana ruwan dare mai gama duniya ka ji jigo mara tawaya mi biyayya mi soyayya mu barbatin sanin ka sirrin aya hasken ka baya hasko mai su a gan shi a teku mu hakan ka ba ma shaku ya imami mu ce labaiku ya lina labaika wallahi muna san ka Allah kai mana shaida dan isar masoyi a gare ka wanka ka domin tsafta mai kuɗi ko dole ya huta Allah ka ƙara wadata mi ta yabo ga angon binta ba da matuka al'ali haske wa walwalwalli Allah ya sanya maballi annabi da hane alƙali mai kake jira in ce ne zancen ku ai zance ne zance ne ba zance ba wanda ya gane shine ya alga dan danka mai sanka mai maula ne ai mana dan hasanan ne dan isar mama sirri ta ne me unshu ne kalki me shanu falaki aini wa kalkali wa dirsi wa laqlaki ilami wa nafsi qad kadabtu li zikri rasulallah halu wa ataqiya jamilun kalku zikri rabbi bashir nadir rabu sidikin musaddiqiya qalilan ya murabi ala hadrat sina ubudiya libanadil fuadi mumazaki ala laita shiri kaifa adiya inda huwa fa inni lahu indi la adam wasiki alabtu lahu bizati inni uhibbu widadu safiya fa huwa nahj wa mawdidi fa innaka mirabul wujudi wa wajha wa innaka babul wasl lil mutahaqqiqi wa innaka katumul anbiya fala yura nabiyyun bu'aidal mustafa al-karmi falakiya muslimatul kazzabu hawala kaunahu sharikan lahu fil amri mahadata mashdiqiya wa rabbi yuhibbul haqa yuhu ila din dahu walau sa'a nur al-haqi ahlu tazanduqi faqad jadda fi taqiqi dawa wujundahu walakin rabbi ghalibul kulli falaki fa huza badal kadir zahaza Allah kaidahu wa tabqa manafirul kalaiki tartaki wa inna quraishan kaza huwa wa qataluwa kuma zaka sayful haqi ahla tafasiki abada jumu'ana kazabu wa harabu abada ulumin haqi kullu musaddiqi kalahu wa zawu kuduwan falawi zalal rifkin walina al-murshidan kullu mawdiqiya fa ya rabbi faslukni siratin muhammadin wa ya rabbi fansurni ala kulli mubrikin wa ya rabbi haqiqni wa basir qulubana wa sahbi wa ahbabi wa kullu muwaffaqin bi jahi nabiyil haqi summa sahabi alayhi salatu دائما لم تفتكي